duk wanda yake da bukata a wurin Allah to ya karanta alqur'ani, yayi salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, to ya aika da bukatar shi. Babu road block, babu wani abu da zai tare ta. Ya gama bude kofa gaba daya dan ya yabi mai abin, sannan ya yaba ya ainihin sa albarka ga wanda mai abin ya fi so, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan halitta jama'a da za mu taru gefe guda gaba daya, manzon Allah ya koma gefe guda shi kadai, Allah ya fi son shi fiye da dukkan, da annabawa da manzanni da mala'iku da aljanu da salihai da waliyai da hujubbai duk a taru gefe guda. Manzon Allah shi kadai ya fi mu daraja gaba daya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fil akhirati wal ula. To wannan ainihin shine sirrin da ake gaya maka na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga lokacin da bawa zai fara gabatar da bukatar shi, sai da ya tabbatar da cewa Allah kai kadai muke bautawa, dan haka wurinka kadai muke neman taimako. To sai Allah ya ce wali abdi ma sa'ala, abin duk da bawa na ya roke ni zan bashi. Wannan yayi daidai da hadisin nuzul, hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim da Ahmad da Tirmidhi da Abu Dauda suka ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ƙarshen dare in ya rage 1/3 na dare, kamar yanzu ka ce karfe 2:30 na dare na Najeriya ko karfe 2:20, Allah madaukakin sarki yana sauka daga saman 7 zuwa sama ta 1, ya ce wa zai bauta min in karbi ibada, wane ne yake da bukata ya roƙe ni in biya mishi. Kaga ta yi daidai da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Wa zai bauta mini in karba, wa ike da roƙo. Dukkan matsalar da kake da ita ka tattara ta, ka yi bacci da wuri. Dare na tahowa ƙarshe kamar ƙarfe 1 na dare, to kanu qalilan min al-laili ma yahja'una. Bayan Allah dama baccin da suke kaɗan ne. Wa bil ashari hum yastaghfiruna. Idan ka ga lokacin ya kusa sai ka tashi kai alwala, ka fara salloli, kana karatun qur'ani, kana salati, to sai ka gabatar da bukatunka. Malaman tafsiri suka ce sadda annabi yaqub Allah ya dawo da 'ya'yan shi gaɗe da duk wannan kwama da ta suka wahalar da shi, suka batar da Yusuf, suka yi kaza, da suka ce qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in. Baba ka yafe mana, mun yi laifi, ka yafe mu, kai mana aikin gafara. Sai ce saufa astaghfiru lakum rabbi, zan roƙan muku ubangiji na, amma ku saurara, akwai dan sauran lokaci. Malamai suka ce ya jinkirta abin ne sai da asuba ta kusa, sai ya wuce gaba ya zauna, sai ce kowa ya daga hannu. Da ya daga hannu yana addu'a suna amin, yana addu'a suna amin, shine Allah ya gafarta musu gaba